Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A yau insha Allah mun zo muku da wani sabon platform wanda da kai zar ka cika register ka kai tsaye za su baka kyautar naira 500, sannan kuma kana gayyato mutane za su ringi baka 200 ga dukkanin mutum ɗaya da ka gayyato su. Wannan hanyar tana da matukar amfani. Yan uwa ya kamata ku bi wannan hanyar domin ganin kun samu kuɗaɗen kashewa ba tare da kun sha wahala ba. So wannan hanyar wani website ne ko in ce wani platform ne wanda ake kira Nairagram. So wannan website yana da matukar amfani. Yan uwa za mu aje muku link din shi a description ga mai bukata kai tsaye ya je ya danna ya register, ya danna link din zai ji mun ce ga link din, yana danna shi kai tsaye zai kai shi gurin register, kuma za mu shiga mu nuna muku a gurin da za ku register kamar yadda kuke gani. So kai tsaye mu link din mu yana WhatsApp, da haka za mu je mu shiga WhatsApp mu abin nan din link din. Kafin mu shiga dai da Allah yan uwa, idan yau ne farkon zuwan ku a wannan channel ta Mana Ruwan TV, da Allah muna roƙon ku daure ku danna mana subscribe. Sai kuna fara kallon bidiyon nan kamar haka za ku ga wata kalma kasa a rubuta subscribe, sai ku daure ku danna ta. Kuna danna ta kai tsaye alamun ƙararrawa zai bayyana, sai ku danna wannan ƙararrawa, kuna danna ta kai tsaye za ta ba ku zaɓi, sai ku je zaɓin sama shine zaɓin all kenan. Ta haka ne zai sa da zarar mun ɗora sabon bidiyo YouTube ya sanar da ku ba tare da kun je nema ba. Sannan idan bidiyon ya burge ku da Allah muna roƙon ku daure ku danna mai like, sannan ku yi wa abokanan ku share WhatsApp, Facebook, Instagram da sauran social media domin kowa ya gani ya karu. Da haka mun gode mu shiga bidiyon kai tsaye. So da farko muna zuwa a application ɗinmu na WhatsApp kamar yadda kuke gani gashi nan. Okay, muna shiga kai tsaye za mu jira ya buɗe mana wannan fuskar. Bayan ya buɗe mana wannan fuskar kai tsaye za mu shiga application ɗin, muna shiga WhatsApp ɗin mu kamar yadda kuke gani, za ka zo ka ga link ɗin nan gurin. Okay, so muna zuwa kai tsaye sai mu taɓa link ɗin kamar haka. Muna taɓa shi zai ba mu zaɓi, sai ya ce muna wace kalar opera muke so mu buɗe da shi. Da haka sai mu zaɓi opera chrome kamar yadda kuke gani. Okay, so muna zaɓa opera chrome kai tsaye za mu jira ya wuce da mu. Da haka za mu ɗan yi haƙuri ya wuce da mu. Yana wucewa da mu kai tsaye kun ga fuskar da zai kawo muna. Kamar yadda kuke gani na farko an ce NG Nairagram kamar yadda kuke gani gashi nan sama. So idan ka zo nan ƙasa za ka ga gurare na inda suka ce ka cike wannan form ɗin da suka baka. So kamar yadda kuke gani bari mu sa musu alama kamar yadda kuke gani gashi nan. Okay, na farko za ka sun ce first name bi ma'ana sunan farko, sai na biyu kuma suka ce last name, sai kuma username. So kowa ya san abin da ake cewa username wani suna ne wanda za ka sa, idan ka sa shi daga ƙarshe sai ka sa mai lambobi. Da haka sai ka zo ka saka email ɗinka, sai ka ƙara ka zo nan ka sa password, sai ka zo nan ƙasa ka sa confirm password. So kana sawa kai tsaye ga wani guri da aka rubuta I accept, sai ka taba shi. Okay, kana sawa kai tsaye sai ka wuce. Misali bari mu zo mu saka kamar haka. Okay, bari mu zo mu sa sunan farko kamar yadda kuke gani gashi nan Manir, sai mu zo nan ƙasa last name sai mu sa Garba kamar yadda kuke gani. Okay, Manir Garba, sai mu zo username kamar yadda kuke gani sai mu sa Manir bari mu sa 2020 gashi nan. Okay, so muna sawa sai mu zo nan ƙasa sai mu saka email ɗinmu kamar yadda kuke gani. Okay, so muna sa email ɗinmu sai mu zo nan mu kirkiri password kamar haka. Okay, muna saka password ɗin sai mu zo ƙasa mu ƙara saka password ɗin da muka sa farko. Okay, muna saka password ɗin kamar yadda kuke gani, sai mu zo nan gurin da aka rubuta I accept the term and condition kai tsaye sai mu taba shi. Okay, so muna taba shi yana nuna muna ne alama, sai mu zo nan gurin da aka rubuta sign up kamar yadda kuke gani. Okay, ga hana inda aka rubuta sign up sai mu zo mu taba shi. Okay, muna taba shi kai tsaye za mu jira ya wuce da mu. Bayan ya wuce da mu kai tsaye kun ga sun ce register successfully, ga hana checking menene. So kai tsaye za ku ga sun bude muna fuska. Okay, yana bude maka wannan fuskar kamar yadda kuke gani. Wannan ita ce cikakken fuskar din website din kamar yadda kuke gani. Mun riga mun gama register kamar yadda kuke gani. Okay, so idan kuka duba nan kai tsaye gashi sun ba mu naira 550 kamar yadda kuke gani. Okay, so wannan hanyar tana da matukar amfani, tana da kuma matukar sauki a wajen mai so ya nemi kuɗi a online. So kamar yadda kuke gani ga bayanan nan gabaki daya, idan kuka duba nan gurin misali nan gurin da kuke gani. Okay, so idan ka yi ƙasa zaka ga nan inda suka rubuta tutorial repa gashi nan, sai kuma fake repa. So abun nan yana nuni cewa idan ka yi fake repa za su iya su nuna maka anan gurin, kuma ga wani guri na wannan shine dangerous repas, bi ma'ana ka gayyaci kanka da kanka shine wannan jaɗin nan. So wannan alama wanda zaka iya gayyatar mutane, ko kuma misali ka gayyaci ka ƙara yin rijista shine zai nuna maka nan. Wannan kuma wanda ku gani da green din nan, misali a green din nan zaka ga waɗanda ka gayyato ne suka yi rijista daga wani wajen. Da haka wannan hanyar tana da matukar haɗari, ya kamata kowa ya kiyaye da wannan hanyar. Sannan kuma sai abu na gaba wanda zaka nemi kuɗi online. So kamar yadda kuke gani bayan ka gayyaci mutane, so anan zaka ga kuɗin su ga suna, ga hana inda aka rubuta any, ga hana
0.00 kamar yadda kuke gani. So kana gayyata mutane zaka kuɗin ka suna yawa nan suna yawa nan su suna kai adadin withdraw kai tsaye zaka ga sun dawo nan gurin kamar yadda kuke gani. So suna dawowa nan kai tsaye zaka yi withdraw din su zuwa account ɗinka ba tare da wata matsala ba. Da haka nan sai hanyar da zaka je ka nemo link ɗinka domin ka tura wa mutane su yi register kamar yadda kuke gani. Okay, so abin da zaka yi sai ka zo nan gurin kamar yadda kuke gani gashi nan inda aka rubuta refer link gashi nan kamar yadda kuke gani. Okay, so kana zuwa kai tsaye sai ka taba shi. So kana taba shi zai bude maka wannan fuskar. Bayan ya bude maka wannan fuskar zaka ga inda aka rubuta refer link gashi nan sama gabaki daya. So sai ka zo ka taba shi kamar yadda kake gani. So kana taba shi kamar haka kai tsaye zaka jira ya wuce da kai. Bayan ya wuce da kai zai nuna maka wannan fuskar zaka jawo kasa, zaka jawo kasa baki daya zaka ga link ɗinka nan gashi nan kuma sun ce tracking code bi ma'ana za su iya tracking wannan su gane cewa shin kai ke yin register ko wani ke yin register. Okay, da haka kai tsaye dai abin da ya kamata nan ka gayyato mutane. Okay, sai ka zo nan gurin da aka rubuta dollar applying link ɗin ga sai ka taba shi. So kana danne shi kamar haka zai nuna maka hanyoyi daban-daban kamar haka zaka ga nan ga share link kamar yadda kuke gani, ga kuma downloading link, ga kuma copy link, ga kuma copy address menene ga sanan dai baki dai. So abinda zaka yi sai ka zo ka taba nan gurin da aka rubuta copy link gashi nan sai ka taba shi. Okay, so kana taba shi kai tsaye ya riga yayi copy. Bayan yayi copy idan kana so ka ƙara inganta link ɗinka kamar haka sai ka zo nan gurin da aka ce enter any URL gashi nan kai tsaye sai ka danna gurin, kana danna shi sai ka paste din link ɗinka. Kana yin paste din link ɗinka kamar yadda kuke gani gashi nan shine link ɗinmu sai ka zo nan gurin da aka rubuta generator link kamar yadda kuke gani gashi nan. Kana zuwa kai tsaye sai ka taba shi. So kana taba shi zai generating zai ƙara hidda maka link ɗinka zai ƙara inganta shi kamar yadda kuke gani. Yana ƙara inganta shi sai ka zo nan gurin link ɗin gashi nan kamar yadda kuke gani gashi nan link gashi nan dai kuna gani. Okay, kana zuwa sai ka danne shi. So kana danne shi kamar haka misali kana danne shi kamar haka zaka ga bayan ka danne shi gabaki ɗaya sai ka zo ka danna copy na. So kana danna copy kai tsaye sai ka je ka tura abokananka wasu Facebook, Instagram da sauran social media duka su je su register. Suna yin register kai tsaye zaka ga kana samun wa'annan kuɗaɗen ba tare da ka sha wahala ba. Da haka wannan hanyar tana da matukar amfani. Sai kuma abu na gaba misali idan kana so ka yi withdraw bari mu zo mu koma a dashboard. So idan muna so mu koma dashboard kai tsaye sai mu zo mu ja nan muna zuwa nan gurin sai mu taba dashboard. Muna tabawa kai tsaye zai koma da mu asalin fuskar website din. So yana koma da mu asalin fuskar website din kamar yadda kuke gani gashi nan. So sai mu zo nan gurin gashi nan inda kuka ga layi din nan misali gashi nan bari jawo sama. So muna zuwa nan gurin layin nan kamar yadda kuke gani gashi nan layuka guda uku sai mu taba shi kamar haka. So muna taba shi yana bude mana wannan fuskar sai mu zo nan gurin inda aka rubuta payment sai mu taba shi. Okay, so muna taba wajen da aka rubuta payment kai tsaye zamu jira ya wuce da mu. Okay, so bayan ya wuce da mu zai nuna mana wannan fuskar. Bayan ya nuna mana wannan fuskar zaka ga sunan account din mu gashi nan Manar Garba suka ce your payment is waiting for you. So wannan payment din yana jiran ka misali sai ka zo nan gurin da aka rubuta applying kamar yadda kuke gani applying withdraw gashi nan sai ka taba shi misali gashi nan kamar yadda kuke gani. Okay, so kana taba shi kamar haka zaka jira ya wuce da kai. Bayan ya wuce da kai zai ce ka saka bayananka. A nan gurin sun ce minimum withdraw gashi nan sun ce 5,000 amma dai misali zaka iya bari ya kai 7,000 saboda ka dan bar wani abu daga ciki sannan kuma ga lokacin withdraw nan kamar yadda kuke gani. Okay, so sai ka zo nan gurin da aka rubuta name sai ka taba sai ka sa sunanka misali kamar haka Manar Garba kai tsaye kana isa haka sai ka zo ka sa username. Wancan username kamar yadda kuke gani gashi nan Manar 2020 sai ka saka shi. Okay, kana saka shi sai ka zo ka sa email ɗinka kamar haka sai ka zo kana sa email ɗinka kamar haka gashi nan email ɗin mu sai mu zo mu sa bank name ɗin mu dan haka sai mu sa bank name kamar haka Manar Garba atu. So muna sa sai mu zo mu sa account number kamar yadda kuke gani gashi nan inda suka ce account number sai mu zo mu sa 22 31 okay sai mu sa 78 69. Okay, so muna sa account number ɗin mu kamar haka sai mu sa amount kamar yadda kuke gani. So muna sa amount kamar yadda kuke gani gashi nan suka ce bari mu sa 7,000 kamar yadda kuke gani. Okay, so muna sa 7,000 sai mu taba withdraw kamar yadda kuke gani. So muna taba withdraw kai tsaye zaka ga ya wuce da mu ya nuna muna withdraw son sifili menene kai tsaye dai kuɗin jira bari mu gani ya gama sacin. Okay, so kamar yadda kuke gani suka ce hello your withdraw request is son sifili ga nan submit menene. So kamar yadda kuke gani kenan haka zai nuna maka da zarar kuɗin ka sun kai adadin da zaka withdraw kana haka kai tsaye zai wuce da kai. Okay, so kamar yadda kuke gani zamu dawo nan kamar dashboard din mu muna dawo dashboard din mu kamar yadda kuke gani sai mu dawo nan gurin
misali za mu zo mu taba payment kamar yadda kuke gani, muna taba payment zai koma da mu inda muka hito. Okay, so bayan ya dawo da mu wannan fuska sai mu zo mu taba activating withdraw kamar yadda kuke gani gashi nan, sai mu taba shi. Okay, so muna taba shi kai tsaye za mu jira ya bude mana wannan fuskar. Bayan ya bude mana wannan fuskar gashi nan inda suka ce gashi nan minimum amount 7,000 kamar yadda kuke gani gashi nan, daga 5,000 zaka fara zuwa 7,000, ba zai wuce kai withdraw din 7,000 ba a wannan website din, ko in ce a wannan platform din. Da haka wannan hanya tana da matukar amfani yan uwa, kar ku bari a barku a baya. Wannan hanya ya kamata ku je ku yi amfani da ita ku samu kuɗaɗe online. Da haka sai mu koma home din mu. Muna koma home din mu already kai tsaye kana yin register ba tare da komai da komai ba. Za su baka za su baka misali za su baka 550. So mun koma a waje kenan, bari mu dawo misali mu dawo account din mu. Okay, bari mu danyo baya. Yawa za mu dawo account ɗinmu kamar yadda kuke gani. So kuɗin yi haƙuri. Okay, so za mu dai dawo account ɗinmu. Okay, kuɗin yi haƙuri dai. Yawa bari mu koma account ɗinmu. Yawa muna dawo account ɗinmu kamar yadda kuke gani gashi nan kai tsaye bayananmu. Sannan kuma duk lokacin da idan ba ku manta ba, duk lokacin da kuka gayyaci mutane kai tsaye nan kuke ganin kuɗin suna taruwa har lokacin da zai kai ku yi withdraw. Da haka wannan hanya tana da matukar sauki kuma tana da matukar amfani. Sannan wannan hanyar ba sai ka sa wai kuɗin ka ba, za ka yi amfani da shi. Sannan kuma a nan gurin da kuke gani nan ƙasa kamar yadda kuke gani gashi nan gurin da kuka an rubuta total fake out transaction. So duk kuɗin da ka cire za ka gan su a nan gurin, ko nawa ka taɓa cirewa za ka gan su nan. Sannan za ka ga dukkanin bayanai ga hannun sun ce correct account balance gashi nan, duka ga bayanai nan gabaki daya. So wannan hanyar tana da matukar amfani. Ya kamata yan uwa ku yi kokari ku samu wa'annan kuɗaɗen kafin a yi blocking din wannan hanya. Da wannan hanyar da ganin alamun ba irin mai ɗorewa nan ce ta yi shekaru ana yi ba. Da haka ku yi kokari ku samu kason ku cikin wannan hanya. Da haka mun gode da kasancewa da wannan channel ta Ruwan TV. Duka anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo da Allah muna roƙon ku da ku danna mana like, sannan ku yi abokanan ku share wasu Facebook, Instagram da sauran social media domin kowa ya gane karu. Da haka mun gode sai mun sake haduwa a bidiyo na gaba.